Yau ita ce ranar bacci ta duniya, wato ranar 17 ga watan Mac. Wai shin baccin awa nawa ake so mutum kullum ya ringa yi, kuma menene alfanun bacci a jikin ɗan adam? Biyan don ku ji ansoshin wannan tambayoyin. Da farko ana so mutum ya ringa samun awa 7 zuwa 9 a kulliyomin na bacci. Alfanun bacci a jikin ɗan adam sun kunshi inganta ayyukan da kwalwa take, wato ayyuka kamar na ƙara ƙarfin basira, ƙara zurfin tunani, ƙara nutsuwa, ƙara ƙarfin hadda, yana sama a cikin yanayi na kwanciyar hankali, yana maganin ciwo na damuwa, wato ciwon depression kenan. Bacci yana inganta lafiyar zuciya, kuma sannan bacci yana taimakawa wajen daidaita siga da yake jikin ɗan adam. Bacci yana taimakawa wajen saisaita ƙibar da take jikin ɗan adam. Bacci yana taimakawa wajen inganta immune system na jikin ɗan adam, wato su ne dakarun da suke taimakawa wajen yaƙi da cututtuka a cikin ɗan adam, which means mutum ba kowace cuta bace za ta kama shi kenan. Waɗannan wasu daga cikin alfanun bacci kenan a jikin ɗan adam, kuma ko ba haka ba, mu a musulmai an umarce mu da mu ringa yin kailula, wato baccin rana kenan, wanda a musulunci aka ce shaidanu ba sa yi, kuma yana ƙara basira. To Lado, 'yan matanka guda 5 ɗin nan da ka addabe su da chat ɗin dare kana hana su bacci, yau dai ka ji wannan maganar, sai ka nema kanka salama, ka bar su bacci, kai ma ka samu ka huta a kanka. Allah ya samu dace.